Don Allah idan ka faɗa ruwa me za ka fara yi, ko ka iya ko baka iya ba? Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. Sunana Director Saeed, ko yan kallo ya su iya sanin me sunanki? Sunana Fauziya Umar yar baba. Da Allah zan miki wata interview ne idan ba dama, muna son amsa a wajenki. To Allah ya sa a samu. Da Allah idan ka faɗa kogi ko ruwa me za ka fara yi? Ayo! Ko ka sani ko baka sani ba? Ko ka sani ko baka sani ba. Let's go! Ko ka iya ko baka iya ba? Ko ka iya ko baka iya ba, idan ka faɗa ruwa me za ka fara yi? Lallai ma wannan. To dai nake ganin wanka ne. A'a ba wanka bane ba. Abu na farko da aka ce matakin farko. Lallai ma wannan. Fanjan. A'a ba shi bane ba shi ba. Wannan in baka iya bane za ka yi, amma wannan ce aka ka iya ko baka iya ba. Rana fa ta dalle. Kuma wannan hira ta tanya ta ki garewa. Let's go! Gaskiya ban sani ba. To shikenan, an kallo wanda yake da amsa. Muna jiran ku a comment section. Mun gode.